'Yan jam'iyya sun ce sun gamsu aikin kana tasiri. Lantawe APC, ayakai APC, da isar da sabon wunti nan tawaye. bala mai biradin minti APC, APC, hannu sama APC, APC, sai mun kuma APC, APC, zaki zuba APC, APC, ke asaba APC, haka APC, har gobe ma APC, APC, har jibi ma APC, APC. shugaban jam'iyya mai bare hanniya haka wanda bai gajiya na wadan gariya ku tafa masa ku tsara masa to a gode masa sabuwar kyankyasa ga kidan jam'iyya ta mai hana mantuwa shugaban jam'iyya ta mai gina ganuwa wanda ba a buri ko kwantar sabuwa wanda ya kuskure ya samu gezi ko ina an sani ke ce sama kokuwa kulu ya bule ba a masa toduwa gangamin yan hadaka za su bugin gawa ji dan wurin ta sabo ne na gaba daya shugaban jam'iyya wakar duka an biya malam bala wanci ne ya rike mana gaskiya kuma kai da tawon su ya kyauta garkiya ta fadan bala na dawaki da juriya lokuta ba mata ga wata tabbata sun hada karbata sun yi layar mata dukansu sun kunyata dan dole an bar mata haike yana bin mata ito su dai karata nan tawa yana da kwarin shiri masu haushin zuwan nan tawa suna da saurin shiri jami'ai dai kakar nan tawa nan gani nan bari shugaban jam'iyya dogo da yake da dogon hari masu saurin zuwan gana wuri maganin bai wuri da tsintsiya ce sama babatun gardama maganin handama wanki amanar zuba jirgi ka tashi sama yancin gumin kyankyama gasar nan ta wayar wadatun sakon buladen wani tuna kashe yari wakar nan ta wayar wadatun zai to abu su kan maza na kai da ligar kira ta babala na dawa ki ofishin tsintsiya ciniki na kwarai ya tabbata an biya apc nan ta wuta yi cikar toliya ga maganin ku yan wankiya mai gidan kilabin fanshin mu dau tsintsiya mai gida yayan su ji sayi dan kwalliya amanar abdulrahman kaifi daya mai gidan su muhammadu kuttigi bai daya kai yunkura yayan su ji sayi dan kariya ja gaba masu da apc rage mana apc kara mana lasisi sama har kasa apc ke da buraltansi kowa mu da kosisi kare mana yan kwamsi maraba da nan tawe mu da ma kaure za mu yi rinjaye kayan kwada sun boye kayan waya ya daure ba mai maka tawaye ma gamsu da nan tawe
dago da jam'iyyar sun boye yau mu aka hango kan mage ya waye mun kau da bi bango zance da buya yayi karo shiri dogo mai jam'iyyar APC dan tawa mai lasisi gyara yake noma si shi ba shi warar jinsi kowa na aka Kai faranta mai kowa naka ne. duk sun san ka Kai faranta mai kowa naka ne. da hannun dauka Kai faranta mai kowa naka ne. a kasan naka Kai faranta mai kowa naka ne. a duk an bi ka Kai faranta mai kowa naka ne. a kashi don zoka Kai faranta mai kowa naka ne. na waduka dauka Kai faranta mai kowa naka ne. ga profesa da aikinsa ya nisa Yalwada, shi profesan da gaske ya amsa sunansa yalwada, sandanan tawai mai tambaya gaban amsa yalwada, shugaban jam'iyya mai jam'iyya a hannunsa yalwada, shugaban APC shine ya amsa sunansa yalwada, in akwai katako ba a musun akwai kusa yalwada, jam'iyyar APC mu ko a yanzu mun kosa yalwada, lokutan zaɓe nan ne za ku gane ranarsa yalwada, yan hadakar gangan duk wani ginin su ya rusa yalwada. mai jam'iyya dai Nan tawe, karo shiri dai nan tawe, daidai wa daidai nan tawe, ya ci gashar dai nan tawe, da albarka dai nan tawe, kai ke rikon dai nan tawe, da jam'iyya dai nan tawe, kai adda jam'iyya nan tawa ne manya zan fita kunya ka saba gogayya farke uban hanya sun ganka sun juya din naka ka goya nau maganin sanya kyan manja da soya muna miya shirya zan profesa nan tawa ne amsa na kusan da ma nesa sun gane ya tasa sai dai sa an gosa fati a hannunsa kowa ya ce cansa sabon balawanci ya ce mu dauseti kowa ya lokati nan ta wajen manci dan karmiyo lanki wakar uban fati nauyin balawanci yan bauta sai shirya don mun biyo hanya balawanci dai murya gwarzon fita kunya ya samu gogayya shi ne ya ce miyo wakar uban jam'iyya nan jawo shugaban jam'iyyar APC. ya ci gashin nan jawo Yan jam'iyya sun ce sun gamsu aikin kana da. na ce shugaban jam'iyyar APC ya ci gashin nan jawo yan jam'iyya sun ce sun gamsu aikin kana tasiri Shugaban jam'iyyar APC. ya ci gashin nan jawo Yan jam'iyya sun ce sun gamsu aikin kana tasiri. ku tafa wa mai APC sun ga ya ci gashin nan jawo Shugaban jam'iyyar APC. sunan kamar jam'iyya na birnin mahar ma kauye Ya ce da shannan tawe. yan jam'iyya sun ce a zuwan ka dukkan ya yayi Shugaban jam'iyyar APC. dogon mafi dogon aiki ka girma ai mako Shugaban jam'iyyar APC. na ci gashin nan tawo Yan jam'iyya sun ce sun gamsu aikin kana tasiri. sai yan haɗakar gangan sun karu da zuwan nan tawo Shugaban jam'iyyar APC. sun tabbatar ya san aikinsa dukkan su yau ya juye Ya ce da shannan tawe. yau jam'iyya na hannun nawa ya ci gashin nan tawo Shugaban jam'iyyar APC. zaki a gaishe dare nan zaki yakin kana tasiri Shugaban jam'iyyar APC. ya ci gashin nan tawo Yan jam'iyya sun ce sun gamsu aikin kana tasiri. inda hali bukar da lura ko ya kyauta yin baibai Shugaban jam'iyyar APC. da inda manya sun ka tsaya layin yakan dausayi Ya ce da shannan tawe. ga mataimaki gwannan tawe ku ne da babban kashi Shugaban jam'iyyar APC. a gaishe da oga a dukar na nan tawo babban su Shugaban jam'iyyar APC. na ci gashin nan tawo Yan jam'iyya sun ce sun gamsu aikin kana tasiri. a tilin na sa abdul hawa
zama mai alkai. Shugaban jami'ar APC. Na ji gashin nan tawi. Yan jami'a sun ce sun gamsu aikin kana tasiri. Tilas na sa sanata lala ya ji yana min kirɗi. Shugaban jami'ar APC. Shi tiraka ake masa take.